Matukar kana da wani application a wayarka ta Android ko iPhone kana so ka ɓoye shi a cikin wayarka baka son wani ya shiga ma ko da ya karɓi wayarka ko ya gano da shi akan wayarka ga hanyar da zaka bi. Na farko idan kana da wayar iPhone zaka danne kan application ɗin ne zaka ga gurin da aka sa require Face ID zaka ga inda aka sa require Face ID and hide app. So kawai kana danna require Face ID and hide app shikenan wannan application din zai buya daga cikin wayarka sannan zai je folder ta musamman ya zama a nan zaka iya shiga idan ka danna zai scanning din face ɗinka sannan ya buɗe gurin sannan ka ga application ɗin. Wannan shine masu iPhone. Masu Android kuma kuna da zaɓuka guda biyu. Idan kai mai wayar Samsung ne zaka iya zuwa ka shigar da application ɗin zuwa gurin da muke ce masa secure folder. Secure folder guri ne da zaka iya ajiye duk wani abubuwa ka ɓoye su ko hoto ko bidiyo ko application ɗinka a cikin wayarka ta Samsung. Idan kuma normal Android ne da kai baka da wannan secure folder din zaka iya shiga Google Play Store kai downloading hide app application wanda zaka yi amfani da su ka ɓoye duk wani application da baka so wani ya ma shige ko ya ma amfani da shi. Wannan hanyar za ku bi ka kuma ta da liking da following da sharing din bidiyon.